Shekaru 15 da rasuwar Ahmad S Nuhu. Salam, barka da zuwa tashar iService. Yau 1 ga watan 1 shekara ta 2022. Yau Ahmad S Nuhu ya cika shekara 15 da rasuwa. Labarin mutuwa Ahmad wani abu ne mai ciwo da tsananin zafi da raɗaɗi da bana hirar, bana son wani yamin, bana son wani tambaye ni. Ko waƙar Ahmad aka sa sai in kalli mutum sai in ga mene mai. Idaniya tana kuka da rashin dan uwan jiki, gabaninsa Allah haskaka gidaje da gidan aljanna. Mutuwa tana kan kowa, duk mai rai sai yayi wucewa. Addu'a zami ga dan uwa, a gare shi dan ya san baiwa. Allah kai jikan Ahmadu, Allah amin. Allah ka sanya kabarinsa ya saka. Kullum in na zauna na dai rashin masoyi kawai. Farko dai Ahmad ya tafi Maiduguri, da ya zo Azare ya ce min, ya kira ni ya ce tofa Hafsat ga ma Azare. So sai na tambaye shi ina ne Azare, sai ce min wani ƙauye ne kafin Wudil, gaba da Wudil. Sai ya ce min, Hafsat kin san ina son ki? Na ce mai ina san kana so na Ahmad, wani irin magana ne. Shi kenan maganar mu ta ƙarshe da ni da shi, sai na ji ina jin zafi, na ji Allah ka jikanka mai ya rasu. Sasha adannatu wa ina yi sarki ka tallafa. Annabi kai ne girma, uban masu girma, ka wuce mu duk wanda ce na da girma. Kai ka san girma kuma kai ne girma, lallaba abi ka adace da girma. Niyo don zargirani ga masoyin ka tafi, kai ceto mai da sallallahu. Sai wani dan juma ya zo sai ya ce min ina wayata take. Sai na ce mai ga wayata nan. Sai na ce mai meye, sai ce in zo mu tafi gidan Ali. Sai na ce mai Ahmad ya rasu. So shine abin da ya faru. Ba wani ne ya gaya min ba, san akwai abin da a jikinka ma za ka ji. Allahumma salli nabiyil huda masoyi. Allah na yi roƙon ka waye, sada shi da manzo masoyi. Manzo daga Amina, kai muke so ka ciciran. Wani irin yanayi wanda lokacin ina ta kaba, sai akwai wata Asama'u, ita take kwanciya a bayana. Na zo ni kwanta a kan katifa, sai in kwanta a gefen haka, sai ta kwanta a bana, sai in ji kamar ana kwashe ni. Idan naga mutum yana dariya sai in tambayi mama, in ce mama ni yaushe zan fara dariya? Sai ta ce min zaki dariya lokaci. Ina tuna Ahmad, ko da mutum ne ya tsayar da ni ina tafiya ya ce ina son ki, sai na tuna Ahmad, saboda Ahmad mutum ne wanda yake daraja mace. Rayuwa ta yi zafi, mutuwa ta yanke kauna. Mutuwa yankanta da kaifi, kashi mai rabu da juna. Allah sa mutuwar ka tafi, Allah sa da ka da nabina. Rabuwa da kai ka sani ba shi a raina. Da'iman ina kan soyayya, addu'a da ke ma ba fashi. Rabuwar masoya